wata tafiya ta dawo, wata tafiya ta tafi, wata magana ta dawo, wata magana ta tafi. Yara kura kai ne Kano gari, sai na tafi Muhammadu na kai ni can, Muhammadu Jimbam. Yaffa. Bawan Allah. Na'am. Lafiya da haka ba salama ba kuma kana tattare kafa. Oh, ya haƙuri baba, assalamu alaikum. Zan shiga cikin kogin ne. Kace wai me zaka yi? Na ga sai na kafa kake kaman wanda zai dauki kaya ko wani abu. Abin da yasa ne? Ai in ka duba can gefen zaka ga gona ce. Kwarai ba. Nan gefen ma gona ce. Haka yake. To nan wajen gonar mu ce ta gado. Na'am. To ni yanzu zuwa ne na shiga cikin ruwan. Na'am. Na je can ƙwaresa sai in ɗauke shi daga wajen sai in je in canja mai waje. In ya so wajen sai mu ci gaba da noman. Kaga da ka. Ruwan zaka dauka ka canza mai gu? Ƙwarai kuwa. Ruwan? Aisha. Shi to naga ai ba langa ba te kuma ba kwami ba. Kai wani irin mutum ne kada da. Ni fa nan gada fa ne a wajen kakana Ummama. Kakana Ummama ina dai teku da kake jin labari. Na san teku. Ai da can bakin tallan kashewa ya fita can wajen Niger. Shine nan ya bi ya je shi lankwaso shi sai biyo ta wajen Lagos sai biyo ta nan. Ni din bayan haka ai abin da yasa na taho haushi nake ji. Gona ta na kinkima na je na kai ta gida. Shine da na gama noman na gama iya noman sai na dauro ta sai na dawo da ita wajen shine yace to bari yanzu in zo in dauke ruwan da kanan na kai shi can wajen rigafa da ta maura. Kai. Wai shi bayan Allah tambaya da ma. Na. Mutum ne kai sosai ko kuma a'a dai ka zo min da wani lamari ne dai. Gare ka gan gaskiya. Baka san kakana bane ne Abba Burdo? Abba Burdo ai ji ai ka san Abba Burdo kai? Ai kakana ne. Shi ya haifi mahaifina Sani Tsito. Allah sarki. Ai ta da muka hadu. Yanzu ne in dauke sha Allah. Dan gama alwala. Ni abin da ke min mamaki ne. Ina gogi hiba ina ba wani mulka ba komai. Kace za ka dauki kogi kai mai da shi wani gu. Asha. To mu irin wannan ai ba karmakin bane. Ni kai ai karka ai wala ta jasa su kada ka bincike. Yanzu dai ka gama alwalaka bari in je in fara kasa gyara gona. Ita alwalan nan na fasa. To na fasa da tunda kace dan gidan jikan Ababurdo ne. Ni ba. Ni jikan Ababurdo ne dan gidan Sani Tsito. Tunda kace Ababurdo kuma yaro alwalan nan na fasa bilahi la bilahi. To me yasa baba ni dai ba hana ka ne ba kawai dai yanzu zan da dauke kogin kada dai a ce na yi. To bari in shiga da iko. Ka canke mai duniyar ma. Oh my God.